Yes, sai da ko mutane na ku zo mu yi jollof rice mai capacity ta ji manja. Mana nan take na ɗebo kayan tumatur ina na zuba, na ɗauko tumaturin gwangwami na zuba. Na ce to mu je suyan kayan miya, na soya kayan miya na sa kayan ƙanshi na ɗauko bay leaf ɗina na zuba. Ce mu je zuwa nake gaya muku kwaran kwacim da kayan kwancim nan take na tsaye da ruwan miya ta na zuba kayan spices ina na zuba su maggi na komai da komai. To dama already na soya shinkafa ta tun jiya na ɗauko na zuba ta na gauraya. Kuna dai kallo ko ku dinga koya. Mana ga jollof ɗina nan ta kammala mu je kan ƙwai. Yau fa yara kuna cikin alkhairi nake gaya muku. Gashi nan ina sa abinci ina sa ƙwai a gefe. To gashi nan dai na kammala ina kan zuba yanzu za mu je rabiya. Masha Allah to waɗannan da kuke gani fa makaranta ce ta marasa ƙarfi yara ƙanana ga su nan. Na ce to yau ku zan kawo wannan Juma'ar kuma ku zo ku ɗanɗana ku ji daɗin ku. Mana ga su nan yara ne wallahi mabukata. To gashi nan da kuke gani dai makaranta ne gashi mun gama da ajin farko ga aji na biyu. To masha Allah gashi nan kuna.